ya ayyuhan nasu, annabi ya ce duk mutane da su yake ba ma mumin har kafirai su ji. inni taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadhillu ba'di, na bar muku wani abu wanda in kuka riko da shi a bayana ba za ku bata ba. kitaballahi, na bar muku littafin Allah. riwayoyin da yawa zan ɗaya na ɗauka. wa itrati ahla baiti, na bar muku ƴaƴan gidana. uzakkirukumullah fi ahli baiti, uzakkirukumullah fi ahli baiti, uzakkirukumullah fi ahli baiti. ku fa kula, ya bar nauyi biyu ce na bar muku qur'ani ko kuma masu daraja biyu thaqalain. na ɗaya qur'ani, na biyu ƴaƴan gidana, sai dawo yana tarkibi kan ƴaƴan gidansa uku. ba fa tare da cewa sun kai alqur'ani ba, a saboda san musibar da za su dandana qur'ani ba zai dandane ta ba, sai wari ya maimaita su uku. ina gama ku da Allah cikin ƴaƴan daki, ina tuna muku Allah cikin iyalina, ina tuna muku Allah cikin su. ku tausaya musu, ku karrama su, ku girmama su, ku mutunta su. fa innahuma, da alqur'ani da ƴaƴan gidana, lan yaftarqa tayarda alayya lahawda. ga karatun da ya ake ta kuka da audu din, ba za su rabu ba sai sun zo tafki, za su zo gaba daya. qur'ani ne zai zagi sharifai kuma su rako qur'ani daga kaka a baya su taho gun tafki. to yaftarqa din aka ce qur'ani zai tsaya dama, za su tsaya hagu, annabi yana tsakiya. to kuma anan za a bude sabon shafi, an gama ma auna-aunan a can. na'am, kayi sallah, kayi azumi, ka haddace qur'ani, kayi na bulbuli, an yi tahajjudi, an dage kafar wando, ka dage, ka kafa gemu na don me ya kawo ka aljanna. shi tamki ana ga muku duk da ba a cikin wai tsakiyar aljanna yake ba, kadarku ne, sai an shiga cikin gate za a tadda shi. daga nan sai ta raba makullan gidaje, daga tabki za a raba kowa mukullin gida, za a ba kowa dan mukullin gidansa. magana ta kan to gashi nan fa kana jiran gaga aljannan, ka sheki kanshinta, a baka mukulli ka tafi, sai a ce ga ƴaƴan annabi suna da magana da kai. ga qur'ani anan gefen, ga annabi ya tsaya, kuma ga sakon ana gaya ma, kuma ga gun da yake ka duba. ba littafin shi ko daya. asali ma mu ne aula da su daga shi. taɓewa ce da ta samu wasu, suka ce da annaba mun bar maka, mun bar wa 'yan shi'a. to sai yake cewa innahu ma lan yaftarqa, lan kun ga kore da lan yaftarqa ta yarda alayyal hauda, wallahi har abadan ba za su rabu ba, sai sun zo tafki guna. fanzuru kaifa takhlufuni fihima, ku sa ido ku kallo irin yadda za ku mai min akan wannan amana da zan bar mu. to kun ji yanzu ga hadisi ya ayyana mana suwaye